bari yabo dan gwamna ya samu. Na tambaye kuwa ya min ban Hadeja, wa kuke so ya yi mai Hadeja. Masu kayan gwarin za ku bi su, Hadeja yan Malaba kar ku yi su. A shugaban ƙasa waye zaɓin ku, a Jigawa wa za ku iyo a gwamna. To a Jigawa ta gabar sanatan Hadeja, a majalisar tarayyar Hadeja, da auyau kafin Hausa ku bani amsa. Waye ciyaman na garin Hadeja, baban gida Omo ga ɗan halali, angon Sumayyatu ka zama sikeli. Da na rera waƙar shi ne dalili, ya ɗauki nauyi daidai misali. Shata na tallo zan yi su ali, dan na salla a cikin waƙar su ce ka da sama. To hakan ma ya fi zuwa hira mu je, maza bugwar zo jallo mai ha'inci ma, ka yi maimaici a Hadeja jalla mu mun yarda. Idan da ɗan gwamna ba za mu zaɓi 'yan